Ministan harkokin tsaron jamhuriyar musulunci wato Abbas Arati ya tura kasar Amerikan sako a cikin daren nan a daidai lokacin da ake fafatawa tsakanin kasar Amerikan da kuma jamhuriyar musulunci a cikin daren nan, inda Abbas Arati ya mika wa kasar Amerikan sako da kuma al'ummar kasar Amerikan cewa su gaggauta cire 'ya'yansu da kuma sojojinsu da kuma kadarorinsu da suke Middle East tun kafin su neme su rasa, ma'anata tun kafin a fara kai musu 'ya'yayensu a cikin akwatin gawa, tun kafin a fara iban sojojin kasar Amerika a bakin gawa. Yana gargadar Amurkawa cewa su yi kokari su janye sojojinsu, saboda hari ɗaya idan kasar Amerika ta kai musu kasi tunanin cewa ba za su mai da martani ba. Idan kuma suka mai da martani fa ba wai wani guri za su kai fa, inda aka zo aka tara wannan sojojin da kasar Amerika duk inda suke, duk inda aka ɓoye su, duk gurin da suke, inda Abbas Arachi ya fito ya tabbatar da cewa muna kallon su kuma mun san irin hare-haren da zamu kai musu, inda ya shawarci kasar American ya ce ya ba su ɗan lokaci kaɗan kafin su fara kai wannan hare-haren, wanda a yanzu haka sun fara kai hare-haren, wanda ba a saba ganin Abbas Arachi yana mai da wannan sakon cikin daren ba. Duk da kasar American a jamhuriyar musulunci ta yi accepting din duk wani hare-haren da za a kai mata, musamman iya defense, saboda American ta kai hari amma ba wani guri ta hara ba, ita dai illata da burinta daga ta lalata abubuwan tsaron jamhuriyar musulunci wanda yake hana su kai har inda suke so, kuma wanda yake hana sojojin su yi kutse inda suke so. Abbas Arachi ya riga ya kara musu da cewa ku fita ku bar yankin nan, ba wai ku bar yankin Hormuz gabaki ɗaya ba, yankin Middle East, duk wani guri da kuka san kun laɓe a yankin Middle East, a duk wata ƙasa da kuka tabbatar da cewa kun laɓe kun ajiye sojojin ko kuma kuna amfani da wannan ƙasashen, to muna masu ba ku shawara ku ɗauke abubuwanku, ku ɗauke sojojinku, ku ɗauke kadarorinku tun kafin ku rasa kadarorinku mu ƙona su, ko kuma a fara kai muku ƴaƴayenku a cikin akwatin gawa. Abinda Abbas Arachi ya sanar da su kenan, da kuma niyyar cewa za su mai da martani kuma za su haɗu duk inda suke so su hara a nan yankin Middle East ɗin. To jama'a fa, wannan shine yaƙi, ba a gama da can ba kuma an shiga nan. Duk duniya wace ƙasa ce za ta buga da ƙasar Amerika kuma ta zo ta buga da jamhuriya da ƙasar mamaya, kuma ta buga da munafukan ƙasashen Larabawa, kuma ita ɗaya. Duk da wa'annan ƙasashen da ake ganin cewa su ne duniya, su ne ƙarfin duniya, su ne arzikin duniya, su ne makaman duniya, amma yau sai ga wata ƙasar da aka ƙasƙantar da ita, aka maida ta ƙasa, aka maida ta matalociya, amma ita kaɗai ta taɓa nan, ta taɓa nan, ta taɓa nan, kuma tana nan daren kuma cin nasara take yi. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su, a gama da su gaba ɗaya. To alhamdulillah jama'a, yaƙi ya tafi, yaƙi ya dawo. A inda shekaran jiya aka gama yaƙi tsakanin jamhuriyar musulunci da ƙasar mamaya, a yau kuma sai aka tashi daga zaman yaƙi tsakanin jamhuriyar musulunci da kuma ƙasar Amerika. Jamhuriyar musulunci ta harbo jirgin a helicopter na ƙasar Amerika guda ɗaya, wanda ƙasar Amerika ta ce za ta mai da mummunan martani akan harbo da wannan jirgin da aka yi jiya da daddare kenan, wanda yau din nan cikin daren nan ƙasar Amerika ta kai manya-manyan hare-hare, amma babu guda ɗaya wanda aka samu nasarar aka ce ya samu shiga, inda iya defense na ƙasar jamhuriyar musulunci da abubuwan kariya ya kakkaɓe wannan harin gabaki ɗaya. Amma fa nan take kuma jamhuriyar musulunci ta ɗauki mummunan martani akan hare-haren da aka yi mata, musamman ta hari base da ƙasar Amerika gabaki ɗaya, irin su Kuwait da kuma Bahrain, wato Bahar kenan, wanda nan ma aka bambama duk wasu kadarori na ƙasar Amerika da kuma sansanonin sojojin ƙasar Amerika. Wato dai ƙasar Amerika jamhuriyar musulunci dai a kamar take faɗa musu ba za ta ɗauki raini ba, kuma ba za ta ɗauki a dinga yi mata kutse a cikin ƙasarta ba. Dole ne idan ƙasar Amerika tana son ranta da lafiyarta, to ta cire idanta daga jamhuriyar musulunci, sannan ta kwashe kayayyakinta ta bar Middle East kenan. Inda jamhuriyar musulunci ta ce in dai jiragen leƙen ƙasar Amerika ko kuma jirage na yaƙi za su dinga yawo a bakin bodar Hormuz ko kuma bakin bodar ko kuma sararin samaniyar jamhuriyar musulunci, to in sun kai 100, jamhuriyar musulunci ta ce za ta harbo su. Kuma a lokacin da kasar Amerika ta ce za ta kai mata hari ko da wasa, ko kai ta tunanin cewa wai za ta dakata ne, ba za ta mai da martani ba, wanda a yau din nan kasar Amerika ta gani ta kai harin bai yi nasara ba, ita kuma ta kai yayi nasara. Saboda haka yaki yayi, zamu ce ya dawo sabo kenan. A ci gaba da bayan ba da umarni da shugaban sojojin sama na jamhuriyar musulunci da yayi a daren a dazu nan, to a yanzu nan cikin daren nan fa dakarun sojojin sama na jamhuriyar musulunci sun fara aiwatar da aika mizal a sansanonin kasar American na kasashen Middle East gabaki daya, musamman garuruwan da suka fi karba a yanzu dai cikin daren nan zamu iya cewa ba Kuwait ne da kuma Bahrain. Wannan har-haren da kuke gani dai suna fitowa ne daga jamhuriyar musulunci, kuma jamhuriyar musulunci tana target din
barin din kasar American da kuma kadarorin kasar American wanda suke kasar Kuwait da kuma kasar Bahrain. Wannan abin da kuke gani na kasar nan na bidiyon nan, to wannan bidiyon dai a yanzu haka kasar Bahrain ce ake bambama wasu kadarori na kasar American da kuma wasu sansanoni da kasar American take gyaran sa a boye, take kuma aje wasu abubuwan yaki da kuma abubuwan kariya. A daidai lokacin da kasar American ta kai manya-manyan hare-hare jamhuriyar musulunci wanda bata samu nasara ba, inda nan take jamhuriyar musulunci ta ce daidai da gwada hari akan ta kwaya daya, ko ya fada ko bai fada ba, in dai an harba makamin nan yayi kokarin shiga kasar ta fata ta tare shi, to fa za ta bai da martani ne a daidai wannan lokacin. To a yanzu dai haka jamhuriyar musulunci tana nan tana aiwatar da manya-manyan hare-hare, wannan fa na kadarori ne, wato kadarori ne da kuma base na kasar American wanda ake bambama cikin daren nan, banda jiragen da suke cikin ruwa wanda a yanzu haka ana fafatawa. Wato jama'a ci gaba da addu'a fa, wannan uwar tamu, mamar tamu, zakanyar tamu tana nan tana abin da ya dace a gaba ta tsakiya, wanda ta tabbatar musu da cewa ba za ta bar su sha ruwa ba, kuma ba za ta bar su numfasa ba, kuma ba za ta bar su cika muradin ta a yankin Middle East ba. Yankin ta ne, ita ta kirkire shi, kuma nata ne, ita ce da iko da shi, saboda haka ba za ta bar su yi abin da suke so ba, a daidai lokacin da munafikan kasashe suke mata biyayya na ganin cewa su alloli ne, amma gashi nan sun kasa kare ta, sun kasa kare kansu, barantana su kare waɗanda suke musu mubaya wajen tozartar da ƴan uwansu musulmai a cikin daren nan. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Jiya shekaran jiya ne ko ba musu muke kallon maganar Janar Rabi da shi da matarsa an fito da su a fili, ƴan bindigan suna faɗan cewa su sai an saka musu wani da aka kama a guri kaza da wani a guri kaza sannan su sake su. Wace irin ƙasa ce muke ciki? Major General a Nigerian Army a ƙasar da ta san abin da take yi, wallahi ba wai private soja ba, ɗan ƙasa jinjiri ba shi ba, dabba jinjira kaman kare, jinjirin kare wallahi yana daraja. A kan shi sai a hana bin hanya, ya faɗa wata kwata za a tare, sai an zira yan fire service sun je sun ɗauko shi, mage balle kare babba wanda an san yana da amfani sosai, balle jinjirin mutum, balle mutum babba, balle mutum wanda harkar tsaron ƙasa ya hidima tun yana ƙuruciya har ya kai Major General ya ritaya. Wace ɗan bindigan daji shine zai zo ya tasa shi a gaba da bindiga a nuno shi yana cewa in ba a yi kaza ba ba zai yi kaza ba, har ɗayansu na cewa abin da ya sa ma suka fasa sakin matar shi Janar Rabi saboda kada su sake ta 'yan kwanakin nan don jami'an tsaro sun watsu a yankin suna ganin su, kar su sake ta jami'an tsaro su ce ai su suka kwato ta, shi sanya suka rike don su nuna mu jami'an tsaro ba za su iya kwato ta ba. Kawai fa a Najeriya ake wannan, a Najeriya ake wannan, kuma a haka ne ake cewa a komai daidai ne ba komai. Wasu ma cewa suke an zalunce su ne, aka zalunce su aka musu ne. Yanzu shi kenan idan misali ka je kasuwa a Kano ko a Maiduguri ko a Legas, sai ɗan garin ya sace maka waya, shi kenan duk Kano ya zama mutum banza, duk Barbari ya zama mutum banza, duk Bere ya zama mutum banza. Ai wanda ya maka wannan abin shine ke da laifi akan ka ba duka ba. Wasu sace musu shanu, wanda suka sace musu shanun su ne suka zalunce su, ba mu duka bane. Dan me za a ce su koma daji su ɗauki maka